gona ka jefar da makudan kuɗi irin wani wani ɗauko ya kawo ma amma fa gayan ya tafi da ɗin ko dai na kira shi amma in ya kira shi na ba da mata ko da ba zai daina kira ka wata ishe da mata abin da ke hello kawata kina ina ne to da Allah ki zo ki same ni thanks Hannuna
kuma ta tahe daga gurin ɗan kwali ta koma kan hula. Kai, amma Allah wadai na kan da lalata. Wannan matar aure ta wuce a yi wannan ta wuce a zage. Su sun bar matarsu a gida suna kallon matan mutane, suna saka musu ido. Ai shi ma Audun zai zo ya same ni, tunda na hana shi zaman wannan daba. Amma ya yi kunnen uwan shi zai zo ya same ni. Kai! Fito min daga ɗakin nan. Kada ka kuskura ka shiga min ɗaki. Daga ina kake? A'a, ai daga ɗaukan karatu. Kai ne kake zuwa ɗaukan karatu? Wanda tun da muke da kai ban taɓa ganin ka da ko kallon fefa ba. Wai ka faɗa min daga wajen ɗaukan karatu kake? Dama mun je jana'iza ne wannan. Ƙarya kake. Kai da ko mutuwa akai baka yadda ka bi ko da ta hanyar ne ba? Za ka wani ce min wai daga jana'iza kake? Dai gaskiya dama mun je iban ruwa ne. Kai wallahi baka ma iya ƙaryar ba. To idan ibar ruwan ka je ina bokitin ibar ruwan? Ina cikin banza. Daga ina kake? Wallahi zan faɗa miki gaskiya daga majalisa nake. Wato baka ji abin da na faɗa maka ba ko? Na faɗa maka ba so ɗaya ba, cewa ka daina zuwa wannan majalisa, amma baka daina ba ko? To wallahi wannan karan shine na ƙarshe, kuma shine kashedi na ƙarshe a kanka. Wuce ka je ɗaki ka ɗauko min kayan wanki ka wanke min maza saura ka min jiƙa-jiƙa. Ka ga yadda zan maka a gidan nan. Tsoron ke daɗi. Wani baka da magani da gani. Abokina a koyar da abokina mai ke ba za ne haka. Ni ne na zo kan mace. Litta kuma? Haraji mai dogon hanci ga manyan idanuwa ga ta da gashi har gadon ba. Abokina ko dai kayi gamo ne? Gamo kuma? To wannan halitta da kake zai nawa ɗan jira ce kaɗai take da irin wannan halitta. Ko Oga Musa da ake cewa shi ya auri mace da babu irin ta a yankin nan. Ai ba ta ci wannan halitta. Na rai shi ba babu mutokara haka babu ƙa'ida ba. To, abokina, sai dai ni dai shawarar da zan baka, ka yi a hankali. Abokina me kake nufi? A'a, ba wai ina nufin wani abu bane, ina maka addu'a, Allah ya baka sa'a. Kai za ka mun fatan alkhairi a matsayin ka na abokina? Ina maka fatan alkhairi. Da wai so nake karɓa da gidansu. Wa, ni? In ka gani a lahira kai na kai, ka gama tafiya ta. Na barka lafiya. Na su ne kuwa? Bai dawo ba, ka san cewa bai dawo. Na ku je ku tuka su kuma ka tashi daga ofis. Ina yake? Bari na kira shi. Ba shi mana shi a waya. Ina yake? Kana ina? Ka tawo. Ka tawo. Lafiya? Lafiya? Duniya ina za mu je, ko ina za ki kai ni ne, dangagawa ba na mu ba, dangagawa ba na mu ba. Assalamu alaikum. Takalmi waya wannan? Ita miki takalmi waya wannan? Za ki kai ni ne, mu fita sannu a hankali, dangagawa ba na mu ba. Duniya ina za mu je, ko ina za ki kai ni ne, fita sannu a hankali, dangagawa ba na mu ba.
amsa sunan rabbana mai kyauta duniya da lahira albarkacin sa annabi kasa waka ta ai saurara Sallu da zuwa ga sha rana ka sha. Wanda ai babu ranar kuma in ma da rana ai dole da tunda tunda ai aikin mu gane kuna shi duniya. Allah ko. Na gode. Na shi mu shiga ɗaki na su ne. Aji kuma hajiya, bai zana mu tattauna nan. Ko mai isa ba. Ina hajiya har kin yi. Dama na gaya miki idan na dawo duk inda yake a cikin gidan nan sai na rubuta shi. To na gaya miki baya nan zan ɓoye shi ne in zaki gan shi ba a nan zaki gan shi ba. A'a ban yadda ba sai na shiga na gano da ido na. To ni kuma wallahi ba za ki shiga wannan ɗaki. A'a me za ki yi a cikin ɗaki? Wani da shigan duba mana. Wani za ki Ka tambaye ta. Ziyadar me ke faruwa? Wai kawai idan na ce mata ina so in shiga gano yayana? Anti dan Allah bata wance shiga cikin ɗakin ta gani. Ta shiga ina ba inda za ta shiga a nan cikin gidan. Ai na faɗa mata baya. Haba anti wai yau sha ku daina wannan mujadala da kuke yi. Ya kamata ku gane cewa yanzu kun girma. Wallahi ko mu da muke kananan yara ba za mu irin wannan abin da kuke ba. Sannan ku sani cewa yanzu mun riga mun zamo da kamata yayi mu haɗe kanmu. Wallahi kin ci darajar wannan kanin namu amma ba dan ka ba da duk inda yake a cikin gidan nan sai na je na nemo shi. So mu je dama na da ina mun so mu je. Wallahi da ma yunwa ce. Wani irin zari kuma uba? Shi ɗin nan kamata ya ce kina gidan manya a irin gidan wani yaran. Allah ka uba. Amma kuma uba, duk kyau na makaranta. Waye gaya miki? Aikin fita sau malala gashi. Idan ba haka ba, ta fara su. Waye? Ni da Suleiman. Zo ka shiga nan. Hai zo da yaro bai zo da cika wanki nan ba. Haba ni gidan, ai na ce ka bari zai zo ya ɗauka.
Na faɗa miki akwai kayan da na sa saboda muna da muhimmin taro gobe. To bai zan wanke ma da sabuwa. Shi yasa nake son ki saboda kina da dawo kin kira mu da sabuwar soyayya wallahi. Allah. Kira mu je mu tafi kare ki. Na gode. Ki burge ni wallahi. Kira mu da sabuwar soyayya. Allah. Kaka zauna. Kai. Tun da shi kenan. Sanda zuwa. Yawa, sanar da